gundarin kalmar Allah ma'asuma kaza hakikarta sokar manzon Allah Fatima ni dai ke ce ummata kan wasu ya dau nauyi ku yi hakuri zan fassara ayata Fatima ta na ashe dukkanin adarori kun ji buwayarta ta zama ogan ta zama yaran Allah annabi dukkanta a idin na ce Fatima Ahmadu ce kuma ummata ya ummul rahman ina ma da ki gaya musu kin yarda inda fada ke ce kika farta har sai kowa ya shaida ke ce kin ka tsaya mini sannan a sanne da ke huda in rana ta bullo hannu baya iya kare ta tsokar mun dan Allah Fatima ne dai ke ce ummata ai tuntuni ni na gane motsin Fatima ne ke motsa ni numfashin ta yake mana aikin Allah ruhi na ce ni in ta ma daidai ka biyo ni idan kuma a aka kyale ni ai ilaha Muhammadu Fatima sai na shilanta tsokar mun dan Allah Fatima ne dai ke ce ummata ku hakuri dan aiki ne na fito yau ba wani iya ne Fatima ta shiga Allah ta shiga annabi ta shiga kowanne kar da ku sanya tunani ko hankalin ku bani da kowanne Aishi ya saka na shagalti na dimauce na sitarci da ummata a'a dai ku tsaya ne har yanzu ban ce mata Allah ba amma dai ku sani baki na ba zai ce bai wace ba sai dai zidma asuma dan kai ba zai dauki bayanin ba aya ikiwa ne kun san dai kauna ba a iya koye ta tsokar mun dan Allah Fatima ne dai ke ce ummata Fatima na ran sai ke tun asali dama